musulunci kalmar musulunci kenan wanda suka miƙa wuya din sun miƙa wuya sun bi to amma kuma a zo a tace a rauraye nan ake ganewa Allah sauke Allah sauke wannan wani yankan hujja ne saboda Allah ya gaban Allah za mu tsaya coyi da ni da ku gaba daya yaya fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin wallahi za mu tambayi wa'annan wanda aka aiko wa ma'aika sauran jama'a kuma za mu tambayi ma'aikan irin su malam ya wa'azi gashi bare kuwa yaya kun wadi amsar a ce a ubangiji ai ka san an isar da sakonka tambaya ce zai yi ta isa ba bai sani ba akan ya sani ma'aika yaya sai ai Allah ka san min isar da sakonka ku jama'a yaya an yanke muku hujja laula arsalta ilaina rasulan fa natabi'a ayatika wa nakuna min almu'minin da dai ka aiko ma'aika a gare mu da mun ba ayoyinka mu zamo daga cikin mu'minai Allah ya yanke hujja tun daga aiko annabawa 120,000 mursalai 313 sahabbai tabi'i na ulama'u wa rasatul anbiya malamai magadan annabawa an kare shi ke ulama'u ummati ka anbiya bani isra'il malaman al'umma ta kamar annabawa ne na bani isra'ila in jama'a ki annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ban sani ba bata amfani a ranar lahira ana bi hurairah radiyallahu anhu annan nabi sallallahu alaihi wa sallama kara daga abdurrahman dan sakar daga annabi tsira da amincin Allah saboda daga shi annabi yace wa man salaka tariqan wanda ya shiga hanya yarta misu bihi ilman yana neman sani a cikin wannan hanya sahala Allahu lahu tariqan ila jannati Allah ya sauke mishi hanya ya zuwa shiga aljanna yace wala ka san al'amuran nan ai ni ba sana sai da Allah na ba a ce je ka kasuwa akwai su ai allo ka san yadda za a yi ni tunda na ga al'amura sun kiya ai karatu zai shiga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ga zaman wai al'amura sun kiya karatu zai shiga ibada ne fa wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun aljannu da mutane ban halicce su ba sai dai dan su bauta mu ta'rifuni qabla an ta'buduni ku bauta ku sanni kafin ku bauta mu fa in lam ta'rifuni ba kai ba ta'buduni in ba ku sanni ba ya za ku bauta mu ya'rifuni qabla an ya'buduni fa in lam ya'rifuni ba kai ba ya'buduni su sanni kafin su bauta mu in ba su sanni ba ya za su bauta mu kuma yanzu ka ce al'amara sun rikice karatu zaka shiga kuma ba an saki ba ilimi wannan na zamani na neman abinci ai an saki ko to yanzu aka je komawa in za a ga wa'insu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yan gome ya tara da tara sun yi fatali da hadisin ma'aiki annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce yaro ya san hagu ya san dama yarinya ta san hagu ta san dama